jibiyan da dan baba ya zo shigo tsakiyar mu da wannan keken har yana yi mayan jimin ciwo ko keken bai iya ba salan kawai ya zo ya karya mutane salan kawai ka zo ka karya mutane kai wa ga ma ban iya keke me ka iya a keken yaushe ka farawa keke da za a sa gasar keke ta duniya ko ban zo na ɗaya bai na zo na 20 a ina zaka zo ba inda zaka zo kun zo kun hau mutane hanya duk kuna wannan kun kasa tafiya a hanya in ka iya kai mu gani mana wacce shekarar ka je ka faɗi ka kari sai yanzu ka ƙara jawo mutane wacce shekarar fa yanzu ya kara na 3 da iya keke a ina ka iya shekara ta 3 da iya keke ba kalla wai ta baya ka nema kika kalli ba wannan dan baba ne wallahi ni ne wallahi ka ganshi kamar tsohon mahaukaci ya wallahi na ga koma kamar tsohon mahaukaci garin ya ganshi ka je ka fada haka ashe kun gane ni ina tukunna dai ani ban ma yi tunanin wallahi ni za ku gane na haka ba ya ba za mu gane ka ba dan baba ne fa jiba shi inna ba lillahi wa inna ilaihi dan raji'un baba sannu kaji ni na gane wallahi kun ga mun gaskiya ya aka haka na ga ma baka iya keke ba kai kai gaddama ka ce ka iya keke wallahi tallahi na bi ta nan a gantasa kawai sai ga wata agwagwa Allah kawai ta wata gifta kawai ya gani na ne a cikin ramin gaba ɗaya ni ina jin ma Allah ni na karye ma ni a kafa gaskiyar da muka ga ma ita kan iya da ita kawai ina gashi nan da ka bi ta maganar mu ka mai da yaro keken shi da shikenan amma kallon da ka koma kamar wani tsohon mahaukaci ka yi gusu Allah wannan keken zuwa zan in sayar da in yi magani dan ina jin ma ni na karye a kafa keken yaron zaka sayar da wallahi sayar da yi zan yi akan me abinda ake gama kai kullum baka ji ai wallahi bari in fito ma a mutum wallahi wannan keken ko na kanin kare wallahi ko na kanin kare Allah yana sai da na yi magani na rantsa da Allah ina jin ma na karye a kafa haka ka je ka karye ma wancan shekara dan dina dan ma wallahi ne ko yana sai da na yi magani wallahi